Hausawa na cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye. Shi dai wannan mutumin sunansa Malam Musbahu. Malam Musbahu a cikin garin nan ya yi wa kowace yarinya ɗaɗɗaya guda 6 ciki. To wannan mutumin Malam Musbahu ba shi da mutunci, baya jin kunya yi wa mutane rashin kunya. To akwai wata yarinya da ake kiranta Amina. Amina ba abin da take sayarwa a garin nan sai dai rogo. Amina da sassafe take bin cikin garin nan ta je ta sayi rogo. To sai dai Malam Musbahu ya sa mata ido akan al'amuranta, har ya nuna yana son ta. Amina take janye jikinta tsakaninta da Malam Musbahu. Malam Musbahu bai nuna mata komai ba, sai ya nuna mata tsantsan soyayya. Sai take cewa ni ba na so ka yaudare ni, ka zo kuma ka rabu da ni. Sai yake cewa haba, ai ba halina bane ba. Yanzu dai ina so ki kawo min rogo shagona ranar Litinin. Sai ta ce to ba matsala, amma fa ina jin tsoro. Sai Malam Musbahu ya ce wani irin tsoro? Ba fa abin da zai faru. Ita ce to ba matsala, Allah ya kai mu. Ranar tana zuwa sai ta kawo mai wannan rogon. Daga nan ta sa daga bakin kofa. Sai Malam Musbahu yake cewa wai ba za ki shigo ba ne? Sai ta ce kai gaskiya ba zan shigo ba. To ina za ki je? Saurin me kike yi? Ki shigo mana. Daga nan ya sa mata tsoro sai ta shigo. Tana shigowa sai ya nemi lalata da ita. Nan fa ta nemi za ta mai iyo sai ya nuna mata wuka. Nan ya yi lalata da ita. Kuma sannan Malam Musbahu inda ya lalata da mace sai ya mata honan a cikin garin nan. Inda kika tona min asiri wallahi sai na kashe ki. Daga nan Amina ta fito da rogonta ta ci gaba da talla ta koma gida. Ta rike abin a zuciyarta. Bata faɗa wa kowa ba. Ita kadai sai koni take kuma sai ni koni take a cikin gida. Nan fa aka tambaye ta Amina wai me yake faruwa ne? Sai baban su ya ga ta shiga wani yanayi wanda bata taba shiga ba. Sai Amina ce wallahi babu matsala ne, kawai ciki na ne yana ciwo. Aka ce cikin ki ne yake ciwo? Sai ta ce eh. Sai baban su ya kira likita aka duba ta. Ana duba ta sai ya ce gaskiya ba cikin ta bane yake ciwo, Amina tana da ciki ne. Kina da ciki? Daga nan baban su ya ce ki faɗa min wanda ya miki ciki ko kuma wallahi in kashe ki. Nan fa ta fito ta ce wanda ya mata cikin nan ba kowa bane, Malam Musbahu. Malam Musbahu. Daga nan baban Amina ya zo ya rike Malam Musbahu. Aka kai Malam Musbahu police station. Da aka kai su police station, Malam Musbahu saboda yana daurin gindi a garin nan aka fito da shi. Bacin an fito da shi sai ya shigo cikin gari yana murna, bai nuna alamun komai ba. Daga nan aka watsar da magana. Tsawon shekara 2 kenan sai ya ƙara dawowa cikin wani gari na gefen su. Dan ya samu wata yarinya mai suna Lantana. Lantana yarinya ce kyakkyawa wacce kaf garin ake ji da ita. Ita ma nan tana sai da wani abu mai suna dan wake. Dan wake kawai take sayowa a cikin garin nan. Daga nan ita ma ya samu yau da reta ya mata ciki a cikin garin nan. Sai ya gudu wani gari da ake kiran shi Tsimbin. Tsimbin wani gari ne mai tarin mutane amma kuma garin Allah ya masa kyau. Daga nan Malam Musbahu yana zuwa wannan gari sai ya fara kasuwanci kawa wasa. Da ba abin da yake yi sai dai sata, sai dai ya zo ya kwanta ya dauke tabarmar shi ya koma cikin gari. Kwazam sai ya ga wata yarinya a cikin garin nan mai suna Tsimbin. Yana ganin wata yarinya mai suna Lantana. Lantana daga nan ta shiga ran shi. Nan fa ya fara soyayya da ita sosai kuma ya nuna in ba ita ba duk duniya za a iya halaka shi. Duk wannan abubuwan da yake yi yana yi ne don yaudar matan mutane ya ringa lalata da su. Daga nan Malam Musbahu ya ci gaba da kasuwanci, Allah ya buɗa mai. Daga nan fa aka samu ya kuɗi. Yana yin kuɗi duk wasu abubuwa da yake yi sai ya ɗan rage. To daga nan ya nemi wannan yarinya, ita ma nan ya lalata da ita. Duka abubuwan da yake yi. To baban yarinya yana da mugun kuɗi. Daga nan ya kai shi cikin police station. Dan aka ɗaura Malam Musbahu. Malam Musbahu ya ci bursin har na tsawon shekara 5. Daga nan ya fito ya ce to mu fi abin da muke aikata babu yanda za a yi da mu. Sai babar yarinya take cewa to ka jira akwai lokaci, kai ma kuma duk abin da kai wallahi sai amma. Ya ce to ni za a yi wa ai ba matsala. Daga nan ya fara soyayya da wata yarinya mai suna Hajara. Hajara kyakkyawar yarinya ce wadda ta fi kowa kyau a cikin garin nan. Daga nan Malam Musbahu ya gyara wannan halin nashi. To ya manta da maganar matan nan. Daga nan Hajara kyakkyawar yarinya ce wacce kuma ta fi kowa kyau a cikin garin nan. Sai dai duk abin da yake yi ya manta da cewa wannan matar da ta mai baki kambun baka ne da ita, kuma sannan wa'annan matan da ya lalata da su gabaki ɗaya suna nan. Hajara kyakkyawar yarinya ce, ashe ita ma Hajara ita kuma matsalar ta abu guda ɗaya ne, tana da son abin duniya. Nan fa Malam Musbahu ya ringa kashewa Hajara kuɗi yana kai ta waje. Hajara ita burinta a kai ta waje ta ci kuɗi. Nan fa Malam Musbahu har gidansu ya ɗauki nauyi da ƙannanta. Duk yake biya musu kuɗin makaranta. Ita duk duniya ta bayar ita zai aura, bata san yaudarar ta zai ba. Rana ɗaya sai ya kirawo ta zuwa gida. Tana zuwa sai ta ce wai wannan gidan da ka kira ni ba kowa ba me zai faru? Sai ya ce ya bare ai ke tawa ce ba komai, kawai na zo nuna miki gidan da za mu tare ne. Daga nan ta saki jiki da shi kuma sannan bata nuna mai komai ba. Sai ta ce to ba matsala, dama ita Allah ya mata kwaɗayi da yawa.
ta ce babu abin da za mu ci ne, sai ya ce haba ki jira mana. To akwai wani lemo da ake sayarwa mai suna Pepsi, to a cikin Pepsi na ya zuba ƙwayoyi wanda dama yana so ya lalata da ita, yana zuba mata wannan magungunan da suke ciki, tana sha sai ta fara bacci, da ta fara bacci daga nan ya lalata da ita, tana farkawa sai ta ganta a cikin wani yanayi wanda bata taɓa ganin kanta ba, daga nan ta fara ihu ta dawo gida, abin ya fara damunta a cikin zuciyarta. Nan fa iyaye suka shigo da mutane suka zo suka samu Malam Musbau aka yi ta akan shi, aka ce lallai sai ka bar garin nan tunda abubuwan da kake yi sun yawa, ya za ka ringa lalata da 'ya'yanmu da kuma matanmu. Daga nan aka kore shi daga wannan garin mai suna Tsumbur, ya dawo cikin gari cikin city, daga nan yake kashe kuɗaɗen shi baya kula kowa, sai dai ya je ya aiki ya dawo. To akwai wata yarinya kuma da Allah ya jarabce shi da santa mai suna Maryam. Maryam kuma ya ji duk duniya babu wacce yake so sai ita. Maryam ba wai ya zo bane da yaudara, ya ji duk duniya ita yake so ya aura. Shikenan daga nan ya je ya magana da iyayen Maryam, aka ce ai kai mun ji tarihinka a baya, ba za mu baka ƴanmu ba. Ya ce to saboda me, ai tarihi ne a baya kuma yanzu na sauya halina, kuma dama an ce dan adam ajizi ne, duk abin da yake yi zai iya dainawa. Daga nan baban Maryam ya ce ko fa me za ka yi ba zan baka ƴata ba, saboda ka riga ka yi wa kanka tambari. Ya ce dan Allah dai a yi haƙuri a duba ni. Daga nan baban Maryam ya ce to ba matsala, ka je zan kirawo ka. Nan fa ya samu masu gari da masu unguwanni, baban Maryam ya tara su a waje ɗaya, ya ce kun ji wannan yaron mai suna Musbahu ya ce yana son ƴata, ya kuka gani, kuma kun ji ga halin da yake ciki, ga kuma halin shi wanda yake yi mutane rashin mutunci. Nan mai gari ya ce to ai abin da ya kamata ai a bashi auren Maryam, saboda in aka bashi auren Maryam shine maslahar da zai daina abubuwan da yake. Aka ce to ba matsala. Daga nan aka ce Malam Musbahu ya fito. Malam Musbahu nan ya kawo akwatunan da ba ta mamaki ba da lefe. Daga nan baban Maryam sai ya kira Malam Musbahu ya ce ina so ne magana da kai. Ya ce don Allah wani alƙawari nake so ka mu, wanda in dai ka san za ka karya ba zan baka ƴata ba. Sai ya ce wallahi baba duk abin da ka faɗa min ba zan karya ba. Ya ce don Allah alƙawarin da nake so ka mun, ka ce don Allah ka daina zina. Daga nan ya ce in dai zina ce ba zan sake yi ba. Baban Maryam ya ji daɗi. Daga nan aka mutane suke zuwa da 'yan uwa ake ganin lefen nan. Maryam ake tunanin ta yi dacen miji. Daga nan aka samu aka ɗaura aure, aka yi dina, aka yi komai da komai. 'Yan uwa an ji daɗi, sai dai Malam Musbahu sai ya kawo wani mai gadi mai suna Bala. Bala an kawo shi a gidan nan da karnukansa, buzu ne. Malam Bala tun daga Nijar aka ɗauko shi aka kashi gidan Malam Musbahu, kuma sannan wannan karnukan nayi suna aiki ba dare ba rana. Malam Musbahu yana dawowa gida sai ya ga Amina kawa ta turmana fuska, sai ya tambaye ta me yake faruwa, kawai sai ta mai dariya ta ce ka tambaye ni yau akwai farin ciki sosai. Ya ce wani irin farin ciki ne? Ta ce mai I promise. Ya ce I promise. Ta ce wallahi yana da juna biyu. Daga nan Malam Musbahu ya ji daɗi kawa ya mutu. Ya ce to shikenan zan miki wani gift kyauta. Shikenan yana zuwa wajen aiki sai ya ce ni ma fa yau na zo muku da wani promise. Sai aka ce wani irin promise ne? Sai aka ce ai Amina ce take da juna biyu. Daga nan wata mai suna Fatima, saboda tana son Malam Musbahu, nan fa hankalinta ya tashi, ta ji kawa ta kashe shi, kawai sai ta fita daga cikin ofis ɗin nan. Sai Malam Musbahu ya ce a'a Fatima ina zaki je? Sai ta ce wallahi babu komai, cikin ta ne ke dan ciwo. Daga nan dai kawai ya tsaki sai ya rabu da ita, bai ƙara kula ta ba. Tom daga nan yarinya aka samu wata 9 aka haifi jinjira. Ana haifar jinjira sai ta fara girma abu kamar wasa. Malam Musbahu nan fa ya kashe wa yarinyar nan kuɗi yana kula da ita, sai dai yarinyar nan tun tana ƙarama ba ta jin magana, kuma sannan yarinyar nan kular da yake da ita ba ma ya kula da Amina. Amina sai take cewa wai me yasa Malam Musbahu kake min wasu abubuwa iri-iri kwana biyu na gane ba. Sai ce ke dai kawai ki bari, tunda kika haifi ɗan nan gabaki ɗaya tunani na ya kasa ganewa. To ya ɗora karan tsana ya ɗora wa wannan babar Amina, kuma sannan ya nuna duk duniya ba wacce yake so in ba wannan 'yar da ya haifa ba. Ya manta ya aikata abubuwan ba daidai ba a rayuwarsa ta baya. Daga nan wannan yarinya ta fara girma, aka fara kai ta yaye. Nan fa aka ɗauke ta aka kai ta gidan su Amina aka yaya yarinyar nan. Yarinyar nan aka fara shagwaɓa ta, yana iya kashe mata 100,000, 500,000 duk bai damu ba. Yarinyar nan sai ta fara zuwa makaranta, aka sa mata suna Nafisa. Nafisa bacin tana zuwa makaranta ta dawo, tun ana kai ta aka shagwaɓa ta. Sai mai gadin ne yake cewa gaskiya Malam Musbahu kana shagwaɓa wannan yarinya. Sai ce to in ban shagwaɓa ta ba kai kake so in shagwaɓa, in ban kore ka ba Allah ya tsine mu. Daga nan ya gaggaya mai magana, sai take cewa baba Allah ka rabu da wannan. Daga nan wannan yarinyar duk kuɗin da yake bata ta fara girma, aka sa ta a secondary school. Tun daga JS1 take guduwa daga makaranta, kuma sannan take haɗa mutane gangan, ta zama kamar ita ce leader, ta zama ma muguwa, tana iya sa kuɗi a abin da ta ga dama. To sai dai akwai wani malami
mai suna Malam Isa. Shi kuma Malam Isa duk duniya burin shi ya za a ya faɗi wannan yarinya saboda tana burge shi. Daga nan fa hankalinsa ya fara kwarkatowa a kanta. Sai Malam Musbahu bacin ta dawo gida Nafisa da Amina sai zauna ake shira, sai yake cewa Nafisa ni fa so nake ki faɗa min duk abin da kike so. Sai ta ce to baba ni abin da nake so ba wani waje ne mai yawa ba, wannan Shoprite kawai nake so kai na kashe kuɗi. Sai ce ba matsala, ya ɗauki Amina da Nafisa aka je aka kashe kuɗi. To wannan malamin Malam Isa a cikin Shoprite ɗin nan ya ga Nafisa tana wasa, duk da haka dai bai mata magana ba. Sai suka zo wucewa sai ta ce a uncle kwana biyu ka ba ganni bane ka kasa yin magana. To shi ma uncle ɗin yana nan dai yana kamar jin tsoron Nafisa duk da ta zama muguwa a cikin garin nan, kuma ba abin da ya sa ta zama wannan muguwa saboda babanta ne mai kuɗi, ba iya makaranta ba har a cikin gari ana jin tsoronta. Daga nan ya ce ba matsala ba komai, suka gaisa. Daga nan Nafisa suka dawo gida aka yi mata siyayya. Duk duniya kuma ta kuma Nafisa ba wadda take so sai babarta Amina, tana nuna wa babarta ƙauna kuma sannan tana nuna ba wadda take so ita kuma sai babarta, duk da babanta ya nuna ba wacce yake so in ba Nafisa ba, amma kuma duk da haka Malam Musbahu yana son Amina sosai. To wata rana kenan abubuwa sun fara tsinwa, kawai sai Nafisa ta zo makaranta. Nafisa tana zuwa makaranta sai ta haɗu da Malam Isa. Malam Isa sai ya ce me yasa kika yi latti? Sai ta ce abin da yasa ne latti wallahi na ta wuce motar mu ta lalace. Sai ya ce to ki shiga wancan ɗakin ki zauna. Sai na shiga wannan ɗakin ya zauna. Sai Malam Isa yana zuwa sai ya fara dukanta. Da ya fara dukanta sai ya ɗaure ta. Daga nan ya ɗaure ta kawai sai shaiɗan ya fara sa mai wani abu a zuciyarsa, ya za a yi lalata da yarinyar nan. Daga nan ya kama yarinyar nan ya lalata da ita. Ana kawo ta gida bacin an kai ta asibiti an duba an ga lalata aka yi da ita. Sai yake tambaya waye miki wannan bakin aikin? Sai ta ce Malam Isa. Kawai Malam Musbahu sai ya ɗauko motar shi ya shigo cikin makarantar nan da gudu. Yana zuwa yake tambayar ina Malam Isa, ina Malam Isa. Tantane kuma Malam Isa ya haɗa jigakkunansa da kuɗaɗen shi ya gudu Lagos. Daga nan Malam Musbahu ya gama binciken shi da bai gansa ba. Ya fito kenan Malam Musbahu sai ya ga wata tsohuwa a gefensa tana mai dariya. Sai ya ce ke kuma me yake min dariya? Sai ce ka daina maganar da na gaya ma duk abin da kai sai amma. Sai ce oh ke ce kika min baki kenan abin ya kare akan yata kenan. Ya ce to ai dama mun gaya ma duk abin da ya farko shi zai karshe. Daga nan Malam Musbahu ya shiga taitayin shi, kuma sannan Maryam bata ji daɗin abin da aka yi wa ‘yarta ba. Daga nan suka je asibiti suka yi jinya. Tun daga nan suka ce in Allah da ba za su ƙara kai ‘yarsu makaranta ba. Daga nan ba su ƙara kai ‘yarsu makaranta ba. To mai gadin nan wannan abin da Malam Musbahu ya gaya mai ashe ya ƙudura a zuciyarsa. Daga nan abubuwan suka tsaya mai a zuciya. Kawai wannan yarinyar ta yi ta biyo dare. Daga nan mai gadin nan fa ya ƙara kama ta ya ɗaure ta, nan ma ya ƙara lalata da ita. Abubuwan suka mai yawa, mai gadin nan ya gudu. Dan fa Malam Musbahu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni fa na shiga hannu na rasa menai. Sai mata take cewa baka ji abin da kai a baya ba, duk abin da kai yanzu ga yana faruwa akan ƴan nan. Ƴan mu bata yi komai ba amma abubuwa sun zo sun fara ita. Daga nan Malam Musbahu ya ce in Allah da na daina abubuwan da nake. Daga nan bai sake abubuwan da yake ba. Nan fa ya zama mutumin kirki sai da ya tabbatar duk yarinyar da ya taɓa lalata da ita sai da ya ce cikin garin nan gari ɗaɗɗai har guda 6 sannan ya bada haƙuri, kuma kowace yarinya da ya lalata da ita sai da ya je ya bada haƙuri. Sannan kuma ya ga an tara mai ƴaƴa kowace da ta haifi ɗa, wata mace wata namiji, sannan ya ɗebo ƴaƴan shi ya zo ya tare da su duka wa'annan ƴaƴan ya ga duk sun manyanta kuma sannan manya ne, wata ma har ta yi aure wani ma har ya yi aure. Daga nan abin ya bashi mamaki. Sai mai gari yake cewa ai wa'annan ƴaƴan da ka tafi ka bar su gabaki ɗaya naka ne. Sai yake cewa yanzu wa'annan duka ƴaƴana ne. Daga nan ake cewa wannan shine babanku, kuma abin da ya sa ya gudu saboda ya yi lalata da iyayenku ne ganin ba zai iya jure abin ba sannan ya gudu. Yanzu dai yau ga babanku nan ya dawo. Daga nan ya ji daɗi kuma sannan ya ce dan Allah dan Annabi ƴaƴan nan nawa dan Allah ina neman tuba a kanku saboda zan fito na gaya muku abin da ya faru. Abin da nayi ne ya zo ya ƙare akan ƙaramin ƴata, kuma abin da ya faru wata mata ce mai suna Lantana ta min wannan abin, kuma wannan abin da ta min gashi nan yana bibiya ta. Dan haka na dawo cikin garinmu na zo na bada haƙuri. Daga nan suka ce baba ai ba komai wallahi mun haƙura, amma kuma ba me yasa tun da kake baka taɓa neman mu ba. Ya ce wallahi ba haka bane, al'amura ne kuma suka min yawa, kuma sannan masu gari da masu unguwanni sun ce kan na ƙara shigo musu wannan garin. Daga nan suka ce to shikenan. Nan fa ya haɗe kansu ya ce kun ga yanzu abubuwan da na a baya na tuba. Daga nan ya tuba kuma ya zama mutumin kirki, kowa yake alfahari da shi. Shikenan ya haɗe kan ƴaƴansa waje ɗaya, kuma sannan wa'annan matan su ma suka ce sun yafe mai. Ya ji daɗin wannan abubuwan da aka mai. To kada dai ku manta, kada a ran maka ƙarshen wannan shiri namu ku danna subscribe,
ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta inda za mu riƙa kawo muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.